To assalamu alaikum. Namia alaikum salam. Malam muna so mu san sunanka da su da local government din da kake. To ni dai sunana Nazif Abdullahi kuma ina nan karamar hukumar Gamawa. Wato Gamawa local government. To wannan bayani gaje da shi akan yankin ka da kake so ka fada mana. So bayani dai da zan yi akan wannan yanki namu ko in ce dan takeitaccen bayani da zan yi akan karamar hukumar Gamawa. Gamawa dai gari ne wanda fadin Bauchi gabaki dai kowa ya sani Gamawa ba karamar local government bane. Local government ne da muke da kuri'a sosai in ka dawo ta bangaren siyasa muna da kuri'a sosai muna da kauyuka wanda ake da jama'a sosai in akai zabe zaka samu muna da kuri'u masu kauri wanda zamu kai state. Kuma an ka duba an ka dawo ta bangaren siyasa dudewan wannan kuri'u da muke da su zaka samu a wannan gari namu an bar mu a baya sosai ta bangarori da dama. In ka duba daga bangaren ruwan sha da muke da shi irin na pamfuna ko boholes ka dawo bangaren kansa mahalli kamar yanzu lokaci na damuna zaka samu akwai anguwanni da dama wanda in dai har akai ruwan sama so shiga wayannan anguwanni zai zama kalubale ga mutane har wayanda suke zaune a cikin wannan anguwa aka samu akwai anguwar da idan an yi ruwa fito hidi su san yadda za a yi su bita cikin wannan ruwa su shiga cikin gidajensu. In ka dawo ta bangaren lafiya zaka samu an bar mu a baya sosai yanzu in aka ce irin wannan lokaci na malaria yayi ko lokaci na damuna aka samu akwai sauro sosai in ka leka asibitittukan mu zaka samu patient ma wasu zaka samu gunda za a kwantar da su aiki ne ka zo bangaren lab matsaloli dai da dama an ka shiga bangaren lafiya in ka dawo bangaren karatu zaka samu makarantun mu a wannan gari ba za mu ce gwamnati ba ta komai ta bangaren karatu ba amma gaskiya akwai matsaltsalu da dama zaka samu wasu makarantun babu wajen zama zaka ga dalibai a kasa suke zaune wasu makarantun zaka samu yaran ma malaman da za su koyar da su ma akwai problem sosai sun yi karanci he dai irin yan volunteers zaka samu in ka dawo bangare kuma na matasa wannan gari muna da matasa sosai muna da matasa fiye da tunanin mutum a wannan gari namu amma kuma zaka samu matasa da dama suna nan a zaune babu aikin yi kuma wannan mutanen wannan gari ko in ce matasa wannan gari mu matasa ne wanda muke da zuciya muke da kishin yin karatu yanzu yamu din nan in ka lissafa duk karatun nan mun yi shi digirin nan da ta zamani duk mun yin ta amma tana nan a ajiye ba abin da muke da ita in ba kwanciya akai ba tana kasan kullum. So wannan korafi ne da nake so dama ina roƙon Allah ya kawo irin wannan dama da zamu nuna kukan mu ga gwamnati domin mu in ba ta irin wannan lokaci ba ko in ba ta irin wannan kafa ba ba ta yadda za a yi mu mika wa gwamnati kukan mu. In ka dawo bangaren ma'aikata yana da kyau gwamnati ta duba ta gani a duba ina ne ya kamata ya bi ma'aikata ina ne ya kamata a yi replacement saboda a samu a kawo magance wannan matsala ta rashin aikin yi. Sannan kuma ina so na kira ga mutanen wannan gari gabaki daya yanzu lokaci ne da kan mutane ya waye in ka duba garin nan kamar yadda nace muna da kuri'a sosai a cikin wannan gari so ya kamata a ce mu yi amfani da wannan dama tunda dama an ce ita kuri'ar ka ita ne yancin ka yanzu kuma lokaci ne da ya kamata a ce kowa ya waye ba sai an fada ma me ya kamata kai ba yanzu an bar zamanin da ya kamata a ce an baka kudi ka zabi mutum yanzu lokaci ne ba ma lokaci ne wanda za a ce party za kai ba lokaci ne da ya kamata a ce ka bi cancanta zaben nan da tun muna yara muke ji ana yin sa a wannan gari namu tun bu mu san me ya zabe ba ma mu ga motoci sun zo sun wuce a ce yan siyasa ne har muka taso mu ma muka kai lokacin da ya kamata a ce mun yanki kati mun je mun fara dangwala kuri'a da kanmu to amma ana yin wannan zabe har yanzu akwai abubuwa da tun muna yara muke ganin su problems ne wanda har muka mallaki hankalin kanmu muka san cewa ya kamata gwamnati ta magance mana su amma har yanzu suna nan ba a magance mana su ba yanzu kamar anguwar mu zan iya ce ma tun ina rarrafe nake ganin an yi ruwan sama ban isa in fito a gida ba gashi har na girma na kai mizanin da nima an yi ruwa hina na da kafar wanduna tukunna na shiga gida na kwanta to kaga ya kamata a ce mutanen wannan anguwa fa mu zauna mu yi wa kanmu karatun tanusu mu ga cewa shugabannin nan da muke zaba fa ba muna zaben su bane kawai dan su tara kuɗi a account din su lokaci ne da ya kamata in ma zama za a yi in ma canja mutane za a yi ya kamata a canja wakilai so wayannan dai su ne kaɗan daga cikin korafe-korafe da nake da su a wannan gari namu da kuma shawarwari da na ba al'ummar gari baki ɗaya. To mun gode Allah ya kai mu ga nasara.